wata tantama ba mu da shugaban jam'iyya tamkar tanzamu gaba-gaba jam'iyyi APC karkashin jagorancin sanata Dr. Malam Ibrahim Shekaru Sardaunan Kano da kuma Alhaji Ahmadu Haruna Zago a matsayin ciyama goga kasan hanya dan zago-zagon aqida gaskiya ta yi halinta babban kotun tarayya da ke Abuja ta rushe zaben Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyi APC na Kano haba malam wannan zaben daman da kake magana ai wasan yara ne ku neman ta sabo ya ce Alhaji Ahmadu Haruna Zago shine halattaccen shugaban jam'iyyi APC a jihar Kano jagororin jam'iyyar APC na Kano malam sanata Ibrahim Shekaru sanata Barau Jibril Maliya honorable Muhammad Abdulkadir Jobe honorable Dediyeri honorable Nasir Auduwa Gabasawa sai kuma dan autansu sauraro hana giwa bacci honorable Shaban Ibrahim Sharda jagoran binni laya ta kyau rufi lalle dan jago ya ci tuta a matsayin halattaccen shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano wannan sako ne daga honorable engineer Abdulkadir Jobe dan majalisa mai wakiltar Tofa da wakin Tofa da Riman Gado bayin sa sarkiya in yabi shuma gaba jarumi babba dan zago dai na tona nan ba tinja